da Allah akan gaba, ban ce a shantake a manta da rabu ba. Ba za mu hau tudu kuma ba mu sauko ƙasa ba, in kai abin yabo ba a kitafa maka ba. Da su suke da yanga, inda da rabbana wuya ba za mu je ta ba. Duniya da tsinke mu more lokaci, inda da rabbana wuya ba za mu je ta ba. Allah ɗaya gari bamban kun ga zamani, cikin sahun masoya sai an saka da ni. Abin kamar da wasa kuma ana ta ji da ni, waɗansu na yabo wasu kona ta tsegumi, amma sun manta Allah ku ya ba mu lokaci, ba za mu sha wuya saboda uzurinsu ba. Inda da rabbana wuya ba za mu je ta ba. Ilahu ne yake mana ba wai suwana ba, inda suwana ne ba za a ji mu haka ba. Ciki da gaskiya waka ba za ya ganta ba, mu sha tabara ya san ma ban mu barta ba. Da sanne mu mun san za mu je gaba, mu kyala makiya suna faɗa da dukiya. Duniya da tsinke mu more lokaci, inda da rabbana wuya ba za mu je ta ba. Nisa'u wallahi komai dole sai da ku, dan banga wata halitta ba da za ta ja da ku. Neman mu kullum muna yi ne saboda ku, Allah ya ba mu ni'ima ne duk saboda ku. Mai hankali da natsuwa ita ce a dangare, ita ce uwar da 'ya'ya za su yi alfahari. Inda da rabbana wuya ba za mu ji ta ba. Inda da rabbana wuya ba za mu je ta ba. Inda da rabbana wuya ba za mu Da je ta rabbana ba. wuya ba za mu ji ta ba.